Assalamu alaikum mutanenmu, da fatan kowa ya yi sallah lafiya, cikin ƙoshin lafiya. To Ubangiji Allah ya nuna mana ta gaba. Ah, Zan ɗan yi ko in ce jan hankali ne ga mutanenmu akan jarabawar da Allah ya jarabi 'yar uwarmu Z Diamond da mutane suke ta cece-kuce. Hakikanin gaskiya akwai abin da ya kamata jama'a mu riga ɗan tsayawa muna da dubawa ko da maƙiyinka ne idan kana faɗa da shi. Bare kuma wanda bai taka ma kara ba bare kuma ya karya ma kara. Z Diamond kowa ya kalle ta ya san cewa ba ta da lafiya. Kuma mutanenmu ba za a ce dai ba ku taimaka ba, kun taimaka iya gwargwado kuma kowa ya yi bakin gwargwadonsa ne. Amma akwai abin da yake dan tafiya. Sauran mutane wanda suke ta zaka ji suna cece-kuce gaskiya akwai abin da bai dace ba jama'a mu yi. Tsakani ga Allah idan Ubangiji Allah ya baka hali to ka sani cewa ya baka ne ba wai dan ga ya ma zan sa Hausar ka gamsar da kanka ba ko in ce ka yi wa kanka kai kaɗai ba. Da wasu menene damar da Allah ya baka makullin aljanna ne idan Allah ya baka kuɗi. Wasu sun fi ganewa cewa su je su ɗauki kuɗin su kai wannan gudun su kai wannan gudun ta inda hanyoyin da za su je su kashe kuɗin a wannan yanzu. Matan nan ta fito tana magana tana neman taimako ko kuma in ce ana nema mata taimako da za a mata jinya. Wasu daga cikinmu kuma marasa tunanin alfanu ko tunanin alkhairi sun ɗauki suna ta yayaɗawa. Wasu ma akwai wanda ma an yi magana ma cewa a taimaka mata ma wallahi kamar in ka nuna aka taimaka mata haka ko sun bi ka private ma suna ma magana cewa ai ƙarya ne mene har da masu magana cewa ta yi birthday. To idan alal misali ta yi birthday to ai shi birthday ba menene ba murna bane na cikar ranar haihuwa. To ko a zuciya ba za ka iya murna ba. Da Allah jama'a idan ni jan hankali na anan shine dan Allah dan Annabi idan har za mu yi magana mu riga kokari dan Allah ko da ba yawa dan Allah muna tofa alkhairi bakin mu ya saba da furta alkhairi dan Allah ba iya sharri ba za a dinga cewa bakin mu ba dan Allah dan Annabi. Wannan fa abin yana bin halayyar mu yana kuma komawa ga kanmu. Za ka ji wanda za ka zo na ku gama hira da su tun daga farko har ƙarshe. In za ku yi hirar awa 10 da su ba za ka taɓa jin bakin su ya furta alkhairi ba kuma akan mutum ba akan mutum ɗaya ba akan kowa ma. Su tun suna yara iyayensu sun saba musu dama da furta sharri ne. Kuma ko sun girma komai yawan shekarun su ya kaji wallahi wannan bakin su iya sharrin mutum kuskuren mutum ne ya iya furta bai iya furta alkhairi ba. To saboda haka jama'a gaskiya ina mugun kira ko in ce muna kira gaskiya masu yin nufin ta da shari gaskiya ina muku wa'azi da Allah ku ji tsoron Allah ku daina. Wannan bayar Allah ba idan kun ga cewa ku ba za ku yi taimakon ta ba ku shige in kun ga kafin ta ku shige. Amma ba ribar ka zo ka suka mutum bakar magana bare ma kuma tana kwance tana da rashin lafiya. Kun san da cewa ku idan har masoyinta ne abin da za ku riga kawo mata hirar dariya za ku riga kawo mata da kuma hirar yadda za a yi ku sa mata farin ciki ko amma kun ku so ku ɗauko magana kuna cusa mata ku ba ku taimaki mutum ba kuma ba da ku ba a nemi taimako a wurin ku ba mu ci sunan ku ba ina ruwan ku ku kyale ta can mata yau alal misali idan ma abinda kuke amfani da shi ku suka ku hana wasu masu kokarin taimakon ta idan alal misali yau in ma yar fim ce ko da ma in ta ga dama ma ta riga bude gindinta wa kowa ya ci to kai na ruwanka ubangiji shi zai mata hisabi kuma wallahi sai kaga kai mai tunanin cewa wai kana kallon wani a matsayin mai yin kuskure a koda yaushe na rantsa da girma Allah sai kaga aljanna ta mai rubuce sai kaga Allah ya bashi wallahi kai kuma wallahi kaga ya hana ka baka sai kai karan kanka mashi'atullah kake baka san inda za a je a saka ba to dan me inda a ce kowa ya san inda ake za a je a sashi wallahi da malaman mu yawanci wallahi wa'azuzzukan su na rantsa da girma Allah da wani ma alquran bare ma wannan in ba saboda wani to ai ya riga na san inda za a sani ba ma yana wani abun wani wannan in shi ba kun gani ba wanda ya san inda za a sashi aljanna ce ko kuma mu dai muna fata wa kanmu kuma muna addu'a a koda yaushe Allah ya sa mu ko mu ta kyau shine kawai to mu daina kallon junar mu a masu kuskure ne a koda yaushe mu yi kokari mu ma mu ga mu roƙi ubangiji Allah ya sa na mu ƙarshen mu ta kyau shine kawai jama'a da Allah ran ku daina masu kokarin sa mata ɓacin rai da Allah ran ku daina mun ga dai ni ba wai dangi muke da ita ko kuma wani abu amma follower ita ce tana bina muna following juna da ita a TikTok ko ba ka ba kuma muna gwargwadon zumunci da sauransu ne irin live da sauransu nan mukan dan hira da su kuma mu dan kara mata karfin gwiwa ko ba ya ne yana da daɗi a ce ka ga mutum ka sa mutum a cikin farin ciki a kore shi ba ka suka mutum bakar magana ka koma can gefe kai kana dariya ba me ribar ka yin haka ko karuwa ce tunda ka san kai ba za ka iya ciyar da ita ba kuma ba za ka bata abin da za ta ci ba bai kamata a ce ka kira ta da karuwa ba alal misali ma bai kamata kuma ka suka mata bakar magana ba tunda akwai karuwan wanda su Allah ya jarabi ƴaƴansu ko in ce ya jarabe su mutuwa na sauri hakan nan na mazajin su za ka ga sun mutu amma kuma daga ƙarshe su suke ɗaukar nauyin yaran da wannan kuɗin karuwancin za su ɗauki nauyin yaran kuma dangin mijin irin sakararru ne ba su
taimaka mata, babu wani mai mata gudunmawa, amma ta ɗauki nauyin yaran makarantar su, cin su da shan su, kama gurin haya ta zauna da su duka, muhallin su ta kyautata musu, to irin wannan ya ganta ka ce mata karuwa? To ko da ma bata kai wannan in kokari ba, bai kamata ka ganta ma ka faɗa mata wata baka magana bare kuma a ce kai baka san mutum yadda yake ba, baka san yadda mutum yake rayuwarsa ba, kai kana kiran kanka kai kana shan wahala, ko kuma kana kiran, wallahi in ka gano wani wallahi ka ce ya fi ka. Saboda haka mu zama masu kyakkyawar zato wa junanmu, ko da maƙinka ne ka san akwai abin da yake na alkhairi, amma kuma bakinka ba zai furta alkhairin mutum ba, sai kuskuren mutum. To gaskiya ya kamata wannan abun, musamman ma aka ce Hausawa, wallahi babu mutum wanda ni a duniya ma na fi tsoron me yake da suna kalmarsa kamar Bahaushe. Bahaushe shi bai damu bai jefa maka kalmar da in ka ga dama ka je ka mutu ma da ita ma in kana tunaninta. Kai dai naka sauki kenan kawai, ka samu kwanciyar hankali, shine naka me yake da suna, ka ɗauko wata magana ka jefa a zuciyarka, ko kori nasa magana a zuciyarka don ka samu sukuni. Amma gaskiya mu wannan muna da wannan abu tsakani ga Allah, ƴan uwanmu su ne abokan wanda za mu yi ƙoƙari mu rike su a zuciya. Mun ki taimaka wa matar nan, ta fito kuma tana neman taimakonta. Ko kai ne alal misali a kaddara baka fi karfin jarabawa na ubangiji ba, kuma ubangiji zai jarabe ka ba tambaya yake ban jarabe ka, ko kuma a ba wanda ya fi karfin jarabawa na ubangiji, ko ba haka ba. Jarabawa na Allah ne ya jarabe ta da shi, ko ba haka ba, domin ya ga hakurin ta, ya ga tawassulin ta, ko ba haka ba, ko baka bata ba, kuma ka fito kana jefa mata bakar magana, ka gani ka dauki alhakin ta na farko ka sani, kuma sannan kuma wanda suka yi zuciyar za su yi mata, in ma alal misali mu yi ma uzuri, kai yin dan baka bata ba za a iya ma uzuri baka da shi ne ko, so amma uzuri ne wanda gefe, to kuma me za ka koma gefe kuma ka je kuna kiran wanda za su yi kokarin niyyar taimaka mata, ku je kuna bata ta a wurin su. Idan alal misali ma da abin da kuke faɗa halin ta yarfin ce menene kai kana ganin cewa yarfin ce, tsakaninka da Allah babu wanda suka ta taimaka daga kasanta, komai iya rowanka, komai bakin halinka, wallahi sai mutane sun karu da kai, in dai har Allah ya baka dukkinka wallahi sai wasu sun karu a kasanka. To ko da yarfin ce kana ganin mutane ba su karu a kasanta ba, da zama wani ta yan fim har kai kasanta, kan kasanta duniya ta santa, kai kana ganin gwagwarmayar da ta yi da sauran abubuwa. Da Allah ne mu zama masu kyautata wa junanmu zato da Allah, a koda yaushe mu riga zaton alkhairi wa masoyanmu junanmu da Allah, ko makin mu ne mu riga dan kyautata masa zato, mu riga dan masa uzuri da Allah, ba ko da me bane mutum yayi zamu gani, dan mun ga kuskuren ta inda ya fito yayi magana zamu kalla, mu riga tsayawa kuma muna, in muka waiga gefe hagu mu waiga dama da Allah annabi, ina roko ina kira a gare ku da Allah fans, one love da Allah, yadda matan nan take neman taimako, in kun ga dama ku mata sharing, ko ba haka ba, Allah ubangiji ya ba ku ladan ku. Ni dai daga gare ni Sadiq Wasi Waka, na fi son a koda yaushe baki na ya zama mai furta alkhairi, kuma a koda yaushe in ban kasance mai taimakon mutum ba, to karin kasance mai suka wa mutum bakar magana, saboda ba ni nake ciyar da shi ba sauki, kuma duniyar ba sauki tsakani ga Allah, ci da sha da komai da daukar nauyin kanka da daukar nauyin iyalai da sauransu, yanzu duniyar nan akwai sauki bare yanda wannan kasar take namu Najeriya, yanda aka caku bata, ko mu zo na mutum ya nima yadda zai yi ya sa kansa a cikin sauki, ya samu kansa mafita, kuma mu zo na muna faɗa masa bakar magana, ina ribar haka? Da Allah da annabi jama'a mu yi hakuri da Allah, mu taimaka, idan Allah ya bamu hali mu taimaka, in kuma Allah bai baka hali ba, in kana da dama kai mata sharing, ko kuma kai mata post, ko kuma wani abu wanda jama'a wasu daga gare ka za su gani su taimaka mata, kaga taimakon har da kai Allah ubangiji zai baka lada, shine gaskiyar magana. Babu ribar ka suka mutum bakar magana, ko ka faɗa masa abin da ba zai so ba, da abin da baka so a maka karka yi wa wani, jama'a da Allah mun gode.